jerin rasuwar da ta tada hankalin al'umma sannan kuma ta firgita mutane a cikin masana'antar Kannywood da kuma abubuwan da mutane ba su sani ba a tattare da wayannan mamata wanda suka mutu rasuwarsu kuma ta tada hankalin mutane da dama a cikin masana'antar ta Kannywood irin su Mama Daso, Aminu S Bono, Nura Mustapha Waye, Awarwasa da kuma Kamal Aboki. A yanzu haka mun zo muku da cikakkiyar rahoton da bayani dalla-dalla wannan tashar tamu mai albarka ya kamata a ce kun tsaya kun saurara sannan kuma kun ji jawabin. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo muku yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alama kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Wayannan mamata da kuka gansu na masana'antar Kannywood mutane ne wanda aka musu shaidar kirki. Duk wayannan mutane muka muku nan gurin kowanne ya samu shaidar kirki a cikin su ma akwai wanda shahada suka yi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansu ya musu rahama. Kamar yadda kuka sani Mama Daso Allah ya mata rasuwa cikin watan Ramadana da azumi a bakinta. Iya wannan ya isa a ce kun yi mata kyakkyawar fahimta da kuma kyakkyawan fata na gari domin Allah subhanahu wataala ya ji kanta ya mata rahama. A cikin halin Mama Daso na gari akwai wanda bayan rasuwarta an binciko halayenta masu kyau wanda tana riƙe da marayu da dama sannan kuma tana ci da iyalai yara wanda nata ne wanda take ci da su wanda kuma babu dangin iya babu na uba wannan kawai jin kai ne. Bayan rasuwar Mama Daso akwai abincin da aka ɗauko aka raba al'umma ɗanye wanda ta ajiye shi ne domin tana jiran sallah ta yi ta rabawa abinci al'umma a dafa a rabawa jama'a. Wannan abincin sai bayan rasuwarta kuma bayan sallah aka ɗauko wannan abincin aka rabawa mabukata. Kamar yadda kuka sani wannan hali ne daga cikin halaye na gari da Mama Daso ta rasu ta bari. A yanzu haka za mu zo muku da cikakken rahoto a tattare da Aminu S Bono. Kowa ya riga ya san Aminu S Bono mutum ne na gari wanda shi kuma mutuwar shahada ma ya yi. Wanda a yanzu haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kanshi sannan kuma ya masa rahama. Amma Aminu S Bono kowa ya riga ya san ciwon ciki ne ya kashe shi sannan kuma an kai shi asibiti Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Inda ƙaninsa ya bayyana wa mahukuntan a lokacin da kuma masu neman labarai ya ce kafin ya rasu sai da ya yi kalmar shahada. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa sannan kuma ya mai rahama. Za mu tsallaka muku cikakken bayani a tattare da wa kenan wato Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya mai rahama. Ya samu shaida ta gari, shaida ta kirki da gurin mutanen kirki a cikin masana'antar ta Kannywood da kuma mutanen gari. Nura Mustapha Waye mutum ne mai son al'umma kuma mutum ne mai mutunci da kuma adalci da kuma kyautatawa kamar yadda mahaifiyarsa ta bayyana da kuma mutane maƙotansu da kuma abokanan kasuwancin shi da kuma abokanan harkarsa ta fina-finan Hausa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kan Nura Mustapha Waye sannan kuma ya masa rahama. Domin ka Nura Mustapha Waye ya samu shaida ta gari da gurin mutane da dama a cikin masana'antar Kannywood da kuma mutanen unguwarsu da kuma iyayensa da makusantansa. Sai za mu tsallaka kan Awarwasa. Kowa ya riga ya san Awarwasa shi ma mutuwa ce ta zo mai ta fuja'a. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya mai rahama. Ya samu shaida da gurin mutane da dama duk da kowa ya riga ya san Awarwasan bai yi suna kamar yadda sauran manyan jaruman Kannywood din suka suna ba wanda muka muku a nan. Amma kuma shi ma ya samu shaida ta gari da gurin mutane da dama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa sannan ya mai rahama ya sa aljanna ce makomarsa idan ta mutu zo Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Sai Kamal Aboki wanda mutuwarsa ta gigita masana'antar Kannywood da kuma duniya gabaki ɗaya. Inda Kamal Aboki kowa ya riga ya san matashin dan wasan comedy ne wanda ya yi sura ya yi kuma suna a cikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wanda mutuwarsa ta zo ita kuma azzan yayi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya mai rahama. Ku tauna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baku damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora.